danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. I don't want peace. I want problems always. It is smoky, boy. God have mercy upon us. It is taking there. Gaskiya I think ina ga anan da jibata. Gaskiya ba zai wuce daga nan zuwa can ba, yanzu ka duba Shine mana a yanzu nan fa ba. Ban yanzu ka fatima. duba mana lokaci. Shine ai. Gaskiya mai tambaya. Gaskiya. It is taking there. Malam tambaya muke. Waya yanzu muka yasa sani. Da Allah akwai wata waya Allah yanzu nan muka Muka yasa. Waya kuma? Wallahi yanzu wayar mu muka yasar a nan gurin. Okay. Wallahi. Ko wata bakar waya haka? Ita ka gane. Ita muka yasar? Ka gane. Ita wallahi. Wacce mai bakar ko ba? Ita ce dai ka gane ta dai kawai. Ita ce. Ta dan tsagi a gaban ta haka. Ta kas ta da tambaya a gaba. ita ne ga. Ita. To kusan abin da zai faru? Muna jin ka. Yanzu ku ƙara gaba ina ga ko za ku same ta gaskiya ni za ban ganta ba ina kwanta nan. Haba me hakan da Allah. A haba ƙarya ne. Kare na mana hankali mana. Ba mu wayar mu. Ba mu wayar mu. Ƙarya ne. Ƙarya ne ba mu wayar mu. Na mu kwatance ku ƙara gaba kawai. Wallahi sai ka ba mu. Tashi. Sai mun caje ka, sai mun caje ka. Wani caje kuma? Daga mun kwatance? Ni ka Yau ga tana. Okay. Wato abin Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.